wata rana za a zo wata rana za a rabu haka nan Allah ya nufa ai sojin ce ke haka nan a haɗa kuma sai a rabu wasu a kai su garin Doso wasu kuma garin Difa wasu a kai su garin Zandar wasu a kai su garin Tawa wasu a kai su Tilaberi wasu kuma Maraɗi suke zaune sai a bar wasu nan Yamai gaji wani aka yi yan mazan kono na alfari Allah ta zamanin ku yan mazan kono na alfari Allah kare mutuncin ku ina mazan kono na alfari Allah kare da raitan ku kono na alfari kun ji mazan da suke bisa aiki san maganar horo aka yi alfari ka iya horarwa maganar ladabi aka yi yaran ka babu irin sashe alfari kun ji uba na gari alfari sannan mutum na gari mai magana ɗaya gashi tsaye mai haƙuri kuma mai nagari kadan horo kai ne a gaba da ɗiyanka ba a rena musu ba kodonar aikin ka da kyau tsarin ka da kyau na ce suturar ka da kyau tsarin maganar ka da kyau baban zero da ta ka mai tandabiya uba na gari mai tandabiya Allah ka rika kwalanar alfar ɗa na gari kadan horo kai ne a gaba kowa ya ce zai jata da kai to kyale ɗan gora uba bari na yi mishi gora uba ɗan kuntumar kan gora uba ɗan kuma ya iya gora uba a zo a gara ga fili kare zankar yaƙi alfari ya sai yaƙi wai ashe maza na je da biya ikon Allah zero gantika ta hayar Allah ina ɗiyan baina yan kun shirya gantikatu masu shirya rage daro mata da yar uwar gina gareji da binciko tarihi na ga ashe yan maza sun kwanta yan mazan sun kwanta goma sunan akwai sunansu yan mazan sun shuɗe goma sunan akwai take su labiramar babban giya Amadu Kuran Daga Amadu Kuran Daga su suka fara bugun yan iska a yanzu sai tarihi dan sun ci kasuwa sun koma